Gombe don Allah ku taya ni da dubanta. Wani Hassan Darakta
daktan hip hop don Allah ku taya ni da duban ta. Abbati mai kwamfuta don Allah ku taya ni da duban ta. Tikiyar Hindu nake don Allah ku taya ni da duba. Mai sauraro ka biyo ni labarin ai bai kare ba. Zan fita neman Hindu kun ga ai ba zan huta ba. Ba za na iya ba, ba za na iya ba, ba za na iya ba zaman garin nan ba za na iya.